So masifa ne in ana da rafi da uwa ake kuma halitta ne ya shige ni ya mini zane ya zuciya so kanin ajali tun da kunga kamar kura yake a zuciya zane sannadin so har kuka nake so masifa ne kunga illata ɗan kowa yake so masifa ne ana da rafi da uwa ake zo wacce mai fito Alhaji ta dawo? Na da ban dawo ba. Ina wannan yarinya take fatuwa? Tana ci. Da ke ake hada baki ana nema a mutunci na a garin nan. Haka ake yi duk inda na zagaya dunku da sako a cikin garin nan ana nuna ni ana cewa yarinya ta balaga ta girma na ki auren ta ita. Kira mu tana ina kira mu ita. Kira mu ita. Fatima. Fatima. Ki zo baban ki lafiya. Kana me yasa ke nema sai kin mai da ni mutumin banza tsohon banza a garin nan? ba daɗi. Ka yi haƙuri don Allah. Ya haƙurin banza haƙurin wahi a wani dalili? Duk inda na yana nuna na gari a cewa kin girma na ki miki aure haka ake rayuwa? Kai tara samari kike har yanzu kin aure. Shin wai wa ma kika hidda ne wacce so ki aura? Ga mun waye shi? A yi haƙuri Alhaji. Bakin ku guda duk kika dora ta kan wannan tsarin. Wai shin ma waye ma zaki wa kika hidda mijin aure ne a cikin su? Waye miji ai bakin ku guda ke kika daure mata gindi. Haka ake ga mun ya jiki ya saurare ki. Abba ka yi haƙuri. Waye mijin waye wa kike so? Waye ga ya mun shi? Waye kika fidda a cikin su? Musbe wannan yaran dan matsiyata shi zaki kawo min gidana ni hada jini da mabiyaci ba zai yi wallahi ina ta hana talakan banza talakan waina Alhaji Abu zaki aura Alhaji Abu zan baki dole kuma ki hakuri ki aure shi Alhaji Abu yaro dan mutunci naki ba zan yi hakurin ba da hakurin ta mutu sadakan nawa kika bada ake kika dora ta akan wannan tsarin haka ake yi kuma da mutumin banza mutum wai to Alhaji Abu zan ba auriyata kuma yanzu daga nan ma za Alhaji Abu zan wuce zan je mu kai karshen magana in yi kama ma cikin satin da daura auren a daura shi a wuce yaro dan mutunci mai taimako na kullun cikin kawo abu arziki yake shinkafa wannan dan dace banan nan ya bada haka ake rayuwa ko kike fari duk ba Alhaji Abu bane ke kawo tallafi Alhaji Abu tashi ta shigo mace mun da gani ko kina so ko ba ki so shi zaki aura ban san magana wani bakin ku guda kike kika samu wannan abu kace kike tsiga yarinya da kike dora ta kan sai to ba zan hada jini da matsiyaci ba ina ga mutu wannan mace mun da gani bakin ku guda daga nan ba gurin Alhaji Abu nan ba in ma cikin satin da ya kama a daura auren na a daura shi mutumin da ke taimako na ya tsako mun dan matsayata ana cin shi ne in ba matsayaci da ni ba zan yi ba daga nan ma gurin Alhaji Abun nan ba so masifa ne so masifa ne in ana da rafi da uwa ake kuma halitta ne ya shige ni ya mini zane ya zuciya so kanin Hello, Alhaji Muktar. Na shigo. Ina ci. To, ina jira. Ina Alhaji Allah, kai sannu zuwa, an yi su lafiya, ya hanya, ya kokari, ya kasuwa, ya jama'a, sannu zuwa. Ashe ku ne tafi. Wallahi. Masha Allah, to sannu zuwa. Nace sakon na shigo. A sako ya zo Alhaji. To masha Allah. Ya zo Allah tana ci to bari in tura mai. To shikenan. Ai da kai magana ma da gidan na aiko ma da ita. To bari a tura. Ba dama. Laki kika je kika yi mishi waditi na samu labari wallahi sai ta gida ki mai da bi ko kinki yaki dan tika kuskura wallahi ke kallon so masifa ne kun ga illata ɗan kowa yake
Haba Fatima ko sallama babu. Ya kamata ko sallama ki mu a matsayin ki na musulmani musulmi. Ba haka ake rayuwa Fatima. Ya kamata ko darajar kallo in samu a idan ki Fatima. Bai kamata ki nan ta zama haka ba. A haka? Fatima, me yasa kike son ki bijire iyayenki ne Fatima? Ya kamata ki bi zaben da iyayenki suka yi maki Fatima. Ban san me yasa kike min irin wannan wulakancin ba. Ya kamata ki lura cewa nan gidan arziki zaki ci arziki ki bar shi inda yake. Ya kamata ki lura da haka. Na riga na daɗi da gaya maka. Ni ba sa'ar ka bace, ka je ka nemi sa'ar ka. Kai kana sa'ar mahaifina kuma zaka zo ka ce kana so na? To ni akwai wanda nake so a cikin raina. Fatima waye kike so? Dai a ce wanda aka gaya mun ne. Wannan dan talakawa. A hakan kuma nake son shi. Fatima ya kamata ki sani cewa babu abin da ba zan iya aikatawa akan ki Fatima. Ya kamata ki gane kake ki saka rayuwar shi a cikin wani yanayi. To bari ka jin gaya maka. Da zarar wani abu ya same shi, ka tabbatar da cewa kai ma. Fatima ki tsaki saurare ni. So masifa ne in ana da rafi da uwa ake kuma halitta ne ya shige ni ya mini zane ya zuci. Ka tura mai ba damuwa. Sai na kira ka. Yau. A da ka shigo kenan. Allah ya mun shigo Allah ji ka fito kenan. Na fito. Barka da fitowa. Na ji daɗin shigowar ka. Haka yake. To ya yake ciki ne na ji ka duko na waya ya aka yi ne. A dole ne. Raina ya ɓaci. Ranka ya ɓaci Alhaji. Raina ya ɓaci. Uban waye ya bata mare a garin nan. Ka bari kawai a dangwale. Kai ka san da inda na kira ka san raina ya ɓaci. Haka yake. Wata kan wata yarinya ce Allah ya jarabce ni da santa. To amma kuma wani yaro dan talakawa ta zo ta makale mai. Da ka san yaran nan nawa tunda mahaifiyarsu ta rasu. To ban ƙara aure ba kuma sai maganganu ake yi. Na ba su tarbiyyar su za ta lalace. To ka san zama haka nan bai da daɗi. Ina son a sama masa mace a gidan mutunci. Haka yake. Na samu yarinya amma kuma tana wahala tana soyayya da wani yaro. Ana ce mai Mustapha. Soyayya kuma? Soyayya. Ka ga hoton shi nan. Ina zama gawa kawai. To ina son a kawo min shi. Ki ka sami yaranka ku je duk yanda za a yi a kawo min shi. A mace kake so ko kuma a raye? Ba sai an kashe shi ba. Na san kashewar ma za a iya amma a raye nake so a kawo min shi. A raye kake bukata? A raye nake bukata shi. Ka bani minti 2. To ba damuwa. A raye kace kana bukata? A raye nake bukata shi. An gama. Yawwa. Wasu wai muke haka kai buga mana shot. MTI wai kuya aka yi na shiga cikin gida muna magana da Alhaji kun tsaya sai wani bushe kuke yi. Ya kuri mai gida. Ba na so fa in nazo guri fa kuna nuna min irin wannan halin. Ku zo nan da Allah aiki ya samu. To muke ga afuwa tuba muke. Amma wannan aikin kun gane babban aiki ne. Alhaji ya ba mu wani aiki. Ya bani damar farauto wani dan kifi dan gangani. Ba na so ku yi min yanda kuka yi min aikin baya. Kun dai san matsayin Alhaji guri na ko? Ba matsala ne. Mai gida kana so share ne ko a kashe shi ne? Ba na bukata a ci komai a jikin shi. An gama ta dore da zama ba. Hannun da kuka kawo min wancan watan yana nan ai bai karasa bushewa ba. Allah an gama. Ku zo mu rubuta. Ba shari'a mai gida. Sai lalle. So masifa ne in ana da rafi da uwa ake kuma halitta ne. Ke abba ina hauni. Lafiya lau. An wani lafiya. Yanzu Abdulmajid da hankalinka da tunaninka yanzu ka gama secondary ka zo a samu maka admission na ABU ka tai amma ka tsaya aikin ka biyo yan iska na kan hanya ka ƙi yin karatun nan. Gaskiya dadi ni fa karatun na ishe ni kasuwa nake so in yi gaskiya. Kasuwa kwarai a dangin mu ka taba ganin wanda aka ce ma gashi ya gine da kasuwa? Ni ba dadi kasuwa nake sha. Kasuwa? Allah ba za ka yi kasuwa ba. Karatu na gada shi nike yi, shi na ɗaukaka a cikin shi nike zuwa ƙasashe. To baba yin kasuwa matsala ne ko? Matsala ne a dangin mu saboda ba ita muka gada ba. In za ka yi karatu ka zo ka yi karatu. Kai kuma mai sunan baba an gaya mu idan ka je makarantar ma ba ka yin karatun kawai mata kake biyewa.
Dadi wallahi maganan mutane ce. Saboda idan na je makaranta abin da ka tura ni shi nake yi. Saboda ko direba ma zai iya faɗa ma. Direba zai gaya min? Direban shi da kanshi ya tabbatar min da cewa duk lokacin da ya je ɗauko ka tare ke da kai da mata. Waɗannan da kake magana 'yan department. Department ɗin me? Department ɗin banza? Za ka je ka biyo 'yan iska wanda bakatu suka je yi ba? Dadi ai haƙuri to. Amma dadi wallahi ina to duk wanda zai yi karatu ya mai da hankali karatu, in mutum ya tsaya ya yi ruwan shi in bai ba ya ɓata rayuwar shi a banza. Saboda haka ku tashi ku bangu. To dadi ai haƙuri. Tashi ku bani guri. Allah ya ji kan Hajjiya Halima. Da Hajjiya Halima tana raye duk tarbiyyar ku ba ta lalace ba. Kai, wai kai ba ma kai ne aka nuna mu hoton ka yanzu ba? Ya sunan ka? Sunana Musa Faruk Shari. Mustapha? Kai dan uwarka kai za ka yi soyayya da budurwa oga ko? Abuwa nake ne wannan kashe. Za ka gane kuran ka dango? Daba? Oga. MTI? Ku kaddaman mai mana. So masifa ne in ana da rafi da uwa ake. Kai masa garin nan ya dau zafi masa. Kai ya kake jin gari ni da wani da sisi a jikin tun shekaran jiya. Ni zan gaya ma gari ya dau zafi. Kaga wannan wai tun da nake bara muguwa so nake koyin samu mai senta. Continue. Giya ba da ma sai da ta kai kasa ko garin kwaki ka so mana yau muka dan ba shi kenan ba. Taro zuciyata. Gwarin kwaki nake son je in sa. Shi nake son je in sa. To ka san me zai faru? Yanzu mu tashi mu tahi mu je a samu mu je wannan asira ta. Okay, to ba mu ko garin kwaki mu je mu siya. Silatan ku ake ce yana siya ko? A'a, lado dai. Lado. Lado. Okay, lado mai gwarama. Okay, to akai wai ko. Barao ka kujare. Barao ka kujare. Barao. Zo nan kai. Zo da wannan lafkeken abin hannunka. Waye kake ce ma barawo? Ni ba barawo nake cewa ba. Me kake cewa? Cewa nake a dawo da wasu nake. Oke to mana. Wallahi. Kai zanan mana. Zo nan. Ɗiban ruwa zani. Ɗiban ruwa? Ɗiban ruwa zani. Ko bunan. Yesu! Allah la ilaha illallah. Kai Allah la ilaha illallah. Barau! Kai dan Allah kai haƙuri. Zauna. Kai hadda kai aka biyo ni ana ihu barawo ko? Ni ba barawo nake cewa ba. Ina suka ba kana cewa a kawo ma waya zaka yi waya kuma ga wayan nan. Waya ko ƙwarai da gaske. Dan Allah yanzu oga zan iya wucewa. Sata gidanta.